masu ganin sun fi mu ya kasuwa ana nan to ya kasuwa wallahi arziki bala'i ne ha da ce muke sai mu mutu talaka ya buro ya ake ciki wallahi fine ka buya wallahi kwana biyu ka san na ɗaya wata tahiya ne can ne kuna da kola tun ka hin je London ana nan cikin talauci dai ko ha talauci dai wallahi ni ma wallahi gumu da ce ni kawo bukin nan zan dan ka gani ko so nake ma samu wani almajiri in ba shi mota dan gaba ɗaya wannan motar ni bari ma zan iya hawan ta amma mu je dan taka mu ka gani dan taka mu dan zagayo gari ka gani ka san ni yanzu nan ranar nan garin samun yawa mu a can Moscow suno take dunduruwa na kankara ka gani amma anan ne malam ba ranar ta yawa ba komi ba haba ai mu ma can ne a London ka san can London inda mun kai zama ka san wallahi can ba a cika rana ba duk inda ka bi akwai irin lema in ma kana da kuɗi sai ka tsaya yaro da rinka gadin ka dai gane ai ka san wanda da dawo school ba wallahi babana ne ya takura mu wasu na je Ingila na yi karatu dole gaba ɗaya Dubai na so zuwa amma ya dace suna je Ingila na da samu na kammala karatu wallahi amma ni duk ba yanzu tun da kai gai dina ne ka gane zan taimaka da kai da babanku saboda na san babanku da rika kuɗin ka ba su wuce biliyan 50 ba ko haka ni wallahi na san babanku ba zai wuce biliyan 50 ba malam ka gane amma zan taimaka maka ka gane irin taimakon nan da ɗaya masu kuɗi suke yi irin mu ka gane zan taimaka maka a waya babanka biliyan 3 kai ma dan baka kura miliyan 50 ka gane babanku idan aka ba shi biliyan 3 ka gane zai dan rage gayi ko da kai ma samu ya kai ka America ka gane yanzu ya kamata mu je dan yi dinin ka gane amma kuma na ji daji na ɗaya na kira na so dan kai mu dan na kai ka restaurant dan kace ma ko da 1 million ce ka gane amma daji na yana kira na ne yanzu zan dan je abun nan ne saboda yau muna tunanin zamu je Port Harcourt ka gane saboda muna so mu je can ne yami madan abata American University wai suke so wai su daukan matsayin ɗalibi saboda su ci kuɗin mahaifina amma ni gaskiya ba zan yi karatu a Najeriya ba ko ni je makaranta ka gane wallahi baban mu na so sai jirgin ruwa amma baban mu ya ce sai jirgi wannan jirgi na hawa saboda mu ringa abun nan tashi sama ka gane a sana tifa Abubakar ma da Shibola kuma suna karɓar kuɗi hannun mahaifin ka gane la wallahi 50 naira yi wallahi 50 naira rabon da na ga 50 naira tun kafin na je Dubai ni ma wallahi tun kai can ne London ya kamata in dauki wannan 50 naira in aje gida ko ran tarihi gida na can Dubai ka gane ya kamata in dauke ta in aje ta a can gidan tarihi ni ma rabo na da inganta kaga har na mun ni ma ya kamata in dauka in je da ita can Dubai in aje daki na dan tarihi in ka tunawa da Najeriya ka ban mu yace zan je in aje ta in nuna musu karanci a yanzu kai magana kace baban ka almajiri kaka so ka ba wannan ailan aje ta ne a matsayin tarihi ka gani ma ina bukata kai idan ba sai dai a raba ta no ai ka dauka 25 na dauke 25 wallahi na ya bukata haka wallahi ya dauke 25 na dauke 25 wallahi ni ka je ga wani shago can na provision ka gane inda mai kantin can ka ce ya rabo mana ita biyu kai amma ai kaga kai tayi ni kudi ka ban man kai sharaf malam ka je kawai kantin ka ce baka 25 kai ka dauka 25 ka so mun fiye wata na 10 biskin na ka yafe mun naira 5 ka so mun biskin na 20 yin wa rana mata 20 ka zo ya karbo canji ka dauka naira ka dauka a yau ne ma ba kai idan ba ya gudu da 25 din nan bai wa gani billahi lazi ya gudu da 25 din nan kai daga wace ya samu canji sani 25 shike ne ya gudu da ita wallahi ya gudu da 25 din nan idan ma 25 din ya gudu da ita daga wace ya samu canji no